danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading na sabbin bidiyoyin. Jama'a, kuna da labarin PureBlink suna ba da farashi mafi sauƙi a wannan lokaci da garabasa. Za ka iya zama miliyoniya, za ka iya samun miliyan 1, iPhone 11, za ka samu TV set, za ka iya samu kwandon hampa, za ka iya samu headphone, speaker, kai hatta katin waya. Mafi sauƙin shiga wannan garabasa shine za ka sayi fakiti da PureBlink. Idan ka saya za ka buɗe a ciki duk wani fakitin da ka ɗauka za ka samu wasu lambobi. Waɗannan lambobi za ka tura a namba kamar haka 34778 ko kuma ka tura a namban WhatsApp ɗinsu 081 35 05 38 67. Za su faɗa maka wani kyauta ka ce, kuma wani abin farin ciki shine duk wani pakitin PureBlink da ka bude, duk namban nan da kake tura musu dukkansu suna da kyautuka na musamman. Kada ka bari a baka labari, ka kasance cikin farin ciki da kai da iyalinka ta PureBlink. Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mai uploading